kowane irin fahimtar juna ne tsakaninka da budurwanka, kowane irin fahimtar juna ne, duk ƙarfin fahimtar juna da kuke da shi, kuma duk irin son da take maka, kar ka taɓa yadda kana gaya mata irin manya-manyan matsalolin da kake fuskanta a rayuwanka gaba ɗaya. Kar ka taɓa yadda ka yi wannan kuskuren. Kar ka taɓa yadda kana gaya mata matsalolinka, kuma kar ka yawan faɗa mata rauninka. Bari in gaya maka abin da zai faru da kai idan kana gaya mata wani abubuwa. Mace ita Allah ya tana da rauni sosai. Daga lokacin da ka fara gaya mata manyan matsalolin da kake faruwa, kana kasuwa, kayi asara a can, an cinye ma kuɗinka, da kana samu yanzu ka zo ka daina samu ne saboda an cutar da kai a guri kaza, an maka kaza, ka fara yin kaza ma abun bai yi ba, ka je ka fara yin wannan sana'an abun ba sai a hankali, ka dawo amma kana dan maleji a nan, ita ma wannan sana'an da kake kai yanzu kaza kaza, ko kuma ka fara kawo mata kwamfale, wani baya kaunanka, wani ya cuce ka, wani kaza, kana irin wayannan abubuwa, ko kuma ka fara jero mata a wasu irin jinyace-jinyace da kake ta fama da shi, kana da yawan fama da ciwon kai kana da yawan zazzabi, dan abu kaɗan zazzabi yake saka irin, ka gane. Akwai abubuwan da zaka kiyaye, akwai kuma dan abubuwan da ba matsala. Akwai zaka iya jero mata abubuwa manya-manya wanda zai karya mata zuciya, ka gane, saboda tana da rauni. To wannan rauni shine zai sa ta fara samun shakku a zuciyarta akan ka, sai ta fara tunanin cewa fa kai din fa ba mai nasara bane. Daga ka fara jero mata irin wayannan abubuwan, sai ta fara tunanin cewa fa kai fa mutum ne fa wanda yake da damuwa, kana da matsaloli a cikin rayuwanka, tana ganin kaman baka da nasara. To daga nan sai ta fara samun shakku. To daga wani dan abin da bai kai ya kawo ba ya shigo, ta gaya wa ƙawayenta wasu daga cikin abubuwan da kai gaya mata ko 'yan uwanta, sai su yi amfani da wannan dan matsin da kuka samu su rusa maka soyayya. Sai to ai dama gashi nan ki da kanki kace yana da kaza yana da kaza yana kaza, haka ki rabu da shi, wannan ba mai nasara bane, wannan yana da damuwa a rayuwarsa, wannan kaza. Musamman ma wanda ba su dogara da Allah ba, irin wannan abubuwan zai ta faruwa. To da haka kai ka kiyaye, ba komai zaka sake baki ka gaya mata ba. Tabbas dan ka gaya wa budurwanka sana'an da kake yi da yanda Allah ya ka, babu laifi, amma akwai abubuwan da akwai bukatar ka kiyaye faɗan su. Yana da kyau ka gaya mata gaskiya, amma wasu abubuwan gaskiya ka kiyaye da faɗan su a mace kafin ka aure ta. Damuwa ne, mata suna da rauni sosai, amma ka gaya mata tsarin rayuwanka, ka gaya mata gidanku, ka gaya mata waye kai, ka gaya mata sana'anka da sauransu, duk babu laifi. Amma akwai wasu abubuwan da za su iya faruwa da kai din, sai ka zo sai ka yi maganin abin ya faru ya wuce daban, sai ka bata labarin abun a matsayin ya riga ya faru, ba a matsayin yana faruwa da kai ba. In za ka bata ma labari, ka bata akan abin da already ya riga ya faru, ka riga ka takile ɗinsa, ka yi maganinsa ya wuce. To anan kuma ta ji daɗi, za ta tunan cewa kai fa mutum ne mai basira, kuma mai juriya, mai ƙarfin zuciya, wanda matsaloli suke iya tinkaransa, kuma yake iya sarrafa wa'annan matsalolin ba tare ma da ya fitar ba. To nan kuma ma ƙara son ka za ta yi idan abin sai ya faru ya wuce kafin ka gaya mata. To da haka irin wa'annan abubuwan suna da matuƙar amfani, kuna kiyaye su. Allah sa a dace. To broda, ya kuke da budurwanka? Shin kama kana sake baki ne, kana gaya mata komai ne na rayuwanka, ko kuma ba komai da komai kake faɗa ba? Ka rubuta mana a comment section.